Hello Mudi, ya ake ciki ne? Aikinku ya yi kyau, ku rataya musu jigidar, ku yi amfani da su, ku tabbatar da cewa an yi amfani da su wajen yin aikin. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Hajiya Kyauta. Yau ke ci a gidan namu? Wallahi ku sabuwa ina gajiya. Ba gajiya. Wallahi gurin Ayuba na zo Allah da isa yana nan. Ai ko bai dade da fita daga gida ba. Kash. Na so a ce ko na same shi wallahi. Lafiya dai? Lafiyar kenan. Kudade nake bin sa da yake zuwa yake karban kuɗi ya kuma karɓar kayan hada lefe na neman aurensa. Aure? Aure mana. Yaushe Ayuba ya fara neman aure? Ai ko Ayuba yana neman aure. Yana neman aure a gidan Kamai. Yar gidan Kamai? Wace daga ciki? Hannatu mana a gidan Kamai. Kace fa lafiya kalau. To so kake in ce yakin Badar ake a gidan nawa? Kin san Kyautu yar tasha ce, wallahi idan ban bata kuɗin nan ba duk garin daɗin kowa wallahi sai an je mu. Ni wallahi na gaji da halinka. A sati mai zuwa cikin shirin daɗin kowa sabon salo. Salamu alaikum. To Allah ka ce mata bana. Mutum Allah ya bashi da ya ringa masa rikon sa kai na tashi. Har yau ko keke baka mallaka ba. Baka san halina ba ko ka bani kuɗi na. Ka bani kuɗi na. Tarwatsa maka kai. Tashi ka tafi.